Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku dai da warhaka, sunana Ibrahim Said. Akwai mutanen da suke da kuɗi a cikin account nasu na Smart Cash amma kuma ba sa iya cirewa. To ina so in nuna muku wani abu saboda ku fahimta. Da farko dai ina so ku san cewa shi Smart Cash wallet guda biyu ne, akwai PSB akwai Agent. Da farko ta yadda zaka gane shine zaka danna star, zaka danna 939 hash. To idan ka danna akan layin ka na Smart Cash, to idan yayi searching ya baka cewa wannan agent ne, to gashi nan za ga ya rubuta agent main, to wannan shine agent ne. To yanda zaka yi ka gane shi kuma ɗayan Smart Cash agent ne ko kuma Smart Cash PSB ne, shi ma zaka danna wannan code sai ka tura, kaga zai baka Smart Cash PSB ne. To abin da nake so ku sani a nan shine Smart Cash ga sunan kashi biyu ne, na farko shine agent, na biyu kuma shine PSB. To shi agent shine zaka iya yin deposit ma wallet na PSB, amma shi kuma PSB ba zai iya yi wa agent deposit ba, sai dai yayi transfer sai zuwa wani banki, su First Bank su da dai duk wani bankunan da ka ga dama dai zaka iya tura musu kuɗi da wannan PSB naka. So amma naka yin agent ne, to kawai ba zai yi ba, dole sai ka hada da PSB. To kawai in naka agent ne, kawai ka je ka bude wani Smart Cash PSB daban, tukuna zaka iya cire kuɗinka. Mun gode da kasancewa.